a yau 18 ga watan Ramadan mafi girman abubuwan da za mu samu a tarihin musulunci wanda suka faru shine mutuwar ɗaya daga cikin kwamandodi jagorori na wannan addini namu, ma'ana shine Khalid ibn Walid. Khalid ibn Walid Saifullahi al-Maslul ya rasu a wannan rana ta 18 ga watan Ramadana, wanda musulmi ba za su manta da wannan bakin ciki ba da kuma wannan damuwa da takaici, wanda Khalid ibn Walid mun sani cewa da farko ba musulmi bane, duk da cewa kafin fato Makka da wata 6 ya musulunta, sannan kuma ya musulunta kafin a yi yakin Mu'ta da kamar wata 2 haka, sannan ya musulunta a shekara ta 8 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Khalid ibn Walid jagora ne, jarumi ne, barde ne a fagen yaƙi, wanda shi da kansa yana jinjina ma ƙoƙarin da yake da shi da yanda yake zubar da mutane a wajen yaƙi. Shi yasa har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mai laƙabi da Saifullahi al-Maslul, zarare takobin Allah subhanahu wa ta'ala. Khalid ibn Walid ya halarci yaƙe-yaƙe waɗanda ya bar darussa da yawa, ya zubar da kafirai musamman a yaƙin da aka yi na Sham a tsakanin Farisa da kuma Rumawa. An yi yaƙin Rumawa a Sham, Farisa kuma a Iraki. Duka ya halarci wannan yaƙoƙa, ya kuma nuna bajintarsa a wannan waje. Ya je Fato da Mashka da aka yi Siriya a yanzu, yana daga cikin wanda suka je aka buɗe ta. Sannan kuma jarumi ne wanda in ya tinkari kafirai kowa wucewa yake kyale shi, saboda tinkara Khalid ba karamin tashin hankali ba ne a hannun kafirai. Har da kansa yana cewa a ranar yakin Mu'ta sai da takobi guda 9 suka me yake da suna suka dada shi a hannun, saboda inda ya dinga zubar da kafirai, ya zubar a nan ya zubar a nan, ya kashe wannan ya kashe wannan. Takobi 9 sai da ta dada shi a wajen yaƙi a tsakaninsa da kafirai. Yana da raunuka da tabo da suka da sara a jikinsa kusan guda 80 da wani abu kafin mutuwarsa. Khalid ibn Walid rahimahullahu ta'ala ya roci hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam guda 18, wanda Imam al-Bukhari da Muslim ya kawo su daga cikin wani hadisai na Khalid ibn Walid a cikin littafinsa. A ranar 18 ga watan Ramadan, wannan rana da muke ciki, Allah ta'ala karɓi rayuwar Khalid ibn Walid a garin Hims, wanda yana kan gadon matarsa yake cewa kai co, na yi burin ya zama cewa na mutu a wajen yaƙi, wajen jihadi, wajen ɗaukar kalmar Allah, amma yau gani zan mutu a kan gadon matata. Allah wadaran matsorata. Ya ce Khalid wanda aka sani da jarumtaka a wajen yaƙi, amma yau gashi akan gadon matarsa zai mutu. Ya ce Allah wadaran matsorata. Ya ce babu komai a tare da ni sai dai takardu kawai. Ya ce in na mutu ku ɗauki takobina da dawakaina ku ba da su fi sabilillahi a ji a ci gaba da jihadi da su. Malamai suka ce me hikimar da yasa Khalid Allah bai sa ya mutu a wajen yaƙi ba, ya mutu a ɗakin matarsa akan gado, har yake ganin cewa wannan mutuwar mata ce irin Khalid da jarumtaka da ƙarfi, amma yau gashi zai mutu akan gado irin mutuwar mata. Sai aka ce hikimar ita ce laƙabin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masa, yanda ya gera zubar da kafirai yana zubar da jini, ana ce mai Khalid ibn Walid. Ya ce takobi 9 sai da kowace ta da shi da kaifinta, amma ta koma ba ta iya kashe mutane. Guda 9 ya zubar a ranar, ya dawo yana cewa Allahu akbar. Sai aka ce to a ranar ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa mai laƙabi da cewa Saifullahi al-Maslul, ma'ana zarare takobin Allah, duk wanda ya tsara sai ya raba shi biyu, duk wanda ya harba sai ya tafi, duk wanda ya tinkara sai ya zubar da shi. Allah ya karbe wannan aiki nasa, har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma inni abra'u ilayka mimma sana'a Khalid. Allah ni fa ba ruwana da abin da Khalid yake yi, yanda Khalid yake zubar da jinin kafir, ya Allah ba ni nace a dinga wannan zubar da jinin haka ba. Yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsorata da abin da Khalid yake yi, ya dinga ganin kwarjinin Khalid a gaban kafirai. To sai aka ce to tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mai laƙabi da Saifullahi al-Maslul Khalid, to ya za a yi kuma a ce wani yanzu ya zo ya kashe takobin Allah? Shi yasa bai mutu a wajen yaƙi ba, amma ya mutu a kan gadon matarsa, saboda shi takobin Allah ne zarariya, duk wanda tinkara sai ya zubar da shi. Khalid wa ma adrakum ma Khalid.
yana daga cikin waɗanda aka faɗi ba da ta faɗi tashi da su kafin musulunta san musulmai ya kakkashe musulmai da yawa, amma daga lokacin da kuma musulunta shikenan tun daga Uhudu da ya zubar da musulmi da yawa har kusan mutum 70 da wani abu aka karkashin jagorancin sa aka kashe su ala ra'si Hamza ibn Abdulmudallib. To daga baya kuma ga sakai da Allah subhanahu wa ta'ala musulmi da musulunta Khalid ibn Walid. To a wannan rana ta 18 Allah ya karɓi rayuwarsa, muna roƙon Allah ya gafarta masa, ya masa rahama, ya sa aljanna firdausi ta ce makomar mu da shi gaba daya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.